Gyara jalala sarkin baiwa ka raba mu da 'ya'yan mu. Amin malam. Kyawun tafiya dawowa kowa tafi bai dawo ba tafiya saba ta kyawu ba. Ga wutar rigima ta kunnu wadda kashe ta sai an shiri. Yan Kano ba za su bari ba. Ba za mu bari ba. Wallahi ba za mu bari ba. Siyasar Kano ta Kano ce kai ka je ka dibo baki. Na Kaduna ma ya sauka, na Katsina ma ya sauka. To ba ma gwamnoni ba in duk duniyar ta taro Abba Kabir Yusuf Mukala ba. Kaga ko ba za mu sake ba. Lokacin da ake yin zaɓe barci ya kwashe gwamna. Sai bayan an gama zaɓe Ganduje ya buɗe idonsa. Ya tambaya ga mutane wane ne ya ci zaɓe. Sai duka cewa gwamna lokacin da kake barci da barci da masorinka Abba Kabir shi ne ya ci zaɓe. Sai ya ce ba za ya bari Wai ba zai ya yadda wuce ba. rigima ta Sai koyi. mun gwada Wai muka kashe ta sai an shiryu. Sai mun gwada. Ba mu gani ɗan tolo. Sai gawuna ya ɗau mota da murtalan su lagaro. Wai Nasarawa za su je su kori mutane siyayya bai ƙuri'ar su. Talakawa ba za su bari. To an layar su ta tashi da murtala haɗin su lagaro. Da an ka cire mu riga kuma an yage ma wando. Alhaji murtalan su lagaro mun yadda jikin kafari ne amma baka na da bakin wando.